Hobson Dunn, Naftali, Raina Kayangara. This life will not endure forever, yo. Watarana zan kwanta bazan tashi ba Idanu kuma su rufe baza su bude ba baza su bude ba Harshe za ta kulle babu sauran magana sauran magana Nun fashi za ta saya gangan jiki ta koma kasa To ya ya zai yi da randa mai kaya zai karbi kayansa ya ya Hear the conclusion of the whole chapter. Fear God and keep His commandments.
For this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment, with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.